Barka da zuwa tashar ta kowa TV, duniyar labaran gaskiya. Kin gane ai. Kar ki ragan musu. Idan kika ragan musu, za ki shiga uku a hannuna. Amma fa ba haka nake ba. Abin da yasa ake ce min Teema makamashi. Wani fim ne wanda nake kona su. Abin sai wanda ya gani. Abin da yasa ake ce min jakadiyar FKD. Naɗa ni aka yi sarauniya ce. Sarauta ce aka bani a nan kamfanin FKD Film Production. Mintunan da nake ɗauka a wajen kwalliya bai fi minti 10 ba. Ni ban taɓa saurayi ba saboda ina yarinya ƙarama aka min aure. Mijina shine saurayina. Abincin da na fi so tuwon shinkafa miyan zogale. Duk fina-finan da na yi ina son su, amma wanda ba zan taɓa manta da shi ba shine Mansur. Saboda na taka rawan gani. Idan na tuna abin da yake yawan sani farin ciki shine abin da aka min na kyautatawa. Idan na tuna sai na ji daɗi. Wani ne ya taɓa faranta min, ba zan taɓa mantawa da shi ba. Sirrina ne. Yaushe za ki yi aure? Tsirin da Allah ya kawo lokaci, ka san aure lokaci ne. Haƙuri. Masoyana. Bi ma'ana fans ɗina. Ki yi haƙuri ɗina? Ki kuma kyallu. Kin san fa rayuwar nan sai da haƙuri. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Haƙurin nan dai shine ribar zaman duniya. Kar ki bi abin da waccan ta ji. Ki ce sai kin yi irin shi. Ki ci gaba da haƙuri. Haƙuri shine gishirin rayuwa. Duka abokan sana'a na ƙawayena ne, ba ni da tantacciya guda ɗaya. Ina kishin in ga ina faɗakarwa, kuma ina sha'awan in ga ya zama sana'ata ne harkan faɗakarwa, shi ma'ana fim kenan. Akwai ta. Baiwata shine duk wani abu da aka sani zan iya juyawa sai kaga kamar ba ni ba. Kamar yaya? Ko ni sa'ar ki ce? Ni sa'ar ki ce? To ki nutsu. Amma fa ba haka nake ba. Ƙaryar da aka taɓa mun ba zan taɓa mantawa ba. Aka ɗauke wayata sai aka yi postin aka ce na rasu. Masoyana da wanda suke ƙaunata da irin yayyuna suka rika mun faɗa me yasa na yi haka. Na ce ba ni ne ba, wasu sun yadda wasu ba su yadda ba, to wannan abin ya so samun rai. Ba zan taɓa mantawa da wannan ranar ba. Sana'a abin ƙaunata kenan. Ina sana'a siya da siyarwa, ina sai da kayayyaki kala-kala na maza da na mata. Abin da ya sa na shiga harkar siyasa saboda wayarwa da al'umma kansu wanda suke a duhu. Jam'iyyar da nake goyon baya a yanzu dai ita ce inda kake inuwa kenan. Burina a rayuwa nan gaba shine aure.
akwai wasan da nake kallo, shine irin waƙoƙin yabon annabi da kuma irin wannan abin da ake yi na yaran nan, wasan maciji, wasan namomin daji, ina burge ni sosai. Duk wanda yake waƙan yabon wato ƙasidar annabi ina son sa. Harsunan da nake ji za su iya kaiwa 7 zuwa 8. Miɗon nana fulfulde, ina jin Hausa, eveyi sensiyosi wato ma'ana French kenan, ina jin Kanuri fanjin, ina jin wani yare ne kada na yi ƙarya, ina jin wani yare gude, gabahu kwa, ahurin gabahu ituka, ina jin ɗayan na manta, ina jin turanci amma ɗan kaɗan. Dama na ce 7 zuwa 8, na irga 7. Garin da aka haife ni shine Adamawa, wato cikin Yola. Garin da na taso na zauna a Cameroon. Daga Cameroon kuma na dawo na zauna a Maiduguri. Mahaifina ya sa ni makaranta, na yi karatu na fannin Arabic, na haɗa na yi diploma na, shikenan sai na yi aure. To kaji abin da ya sa na samu wannan yarurrukan. Kuma mun haɗa irin akwai yare da yawa a jikina. Kasashen da na taɓa zuwa Saudi, na je Cameroon, na je Niger, na je Gabon, na je shikenan sai nan Najeriya da nake ciki. Kasashen da nake da burin zuwa nan gaba shine US da France. Shekaruna 12.